Assalamu alaikum. A yau bidiyon namu zai yi magana ne akan wannan waya da kuke gani a hannuna. Wannan waya tana ɗauke da mouthpiece ne guda biyu. To akan wannan mouthpiece ɗin ne zan yi magana. Wato abin da yake faruwa shine shi dai wannan na farin da kuke gani, wannan na nan wajen charging port, wannan dama shine normal charging port. To kuma shi kuma wannan da kuke gani a sama, shi kuma wannan amfaninsa shine noise cancellation. Wato abin da ake nufi da noise cancellation shine shi wannan dai dama kowa ya sani na magana ne, duk wanda ka kira kuna waya da shi yana jin abin da kake faɗi. Wannan amfanin wannan mouthpiece ɗin kenan. To shi kuma wannan amfaninsa shine duk sanda kake waya da mutum, irin wasu hayaniya haka da surutai da suke a gewaye da mutum, wanda yake waya da shi ba zai ji shi ba. Sannan kuma amfanin wannan na biyu shine duk sanda za ka yi recording na bidiyo ko kuma za ka ɗauki wani abu da ya danganci dai bidiyo, to shi wannan shine amfaninsa. Shi wannan normally na kira ne, wannan kowa ya sani dama, wannan shine normal mouthpiece. Shi kuma wannan amfaninsa kenan. Da Allah kar ku manta ku ci gaba da bibiyan wannan shafin, kuna ajiye muna comment ɗinku abubuwan da ku gane ba, insha Allah ina tare da ku.